An daina kiranka da private number. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasharmu mai albarka. A darasinmu na yau za mu koyi yadda za mu hana kiran private number ba zai shiga cikin wayarmu ba. Mai sauraro, idan wannan shi ne kallon bidiyonka na farko, danna mana subscribe, liking, sai a zo wajen comment section a danna mana na yi subscribe. Da farko muna buƙatar abubuwa guda biyu. Farko wayan mutum ya zama akwai data, sai kuma mutum sai je wajen cikin applications na cikin wayan shi sai ya nemi Play Store. Idan mutum ya nemi Play Store, kamar yadda kuke gani gashi nan a cikin fuskan wayana, mutum sai ya zo ya danna kan Play Store na cikin wayarsa. Idan mutum ya buɗe Play Store, mutum sai ya rubuta Truecaller a cikin wajen search ɗin kenan. Idan mutum ya danna ya rubuta Truecaller, kamar yadda kuke gani zai search zai kawo mishi wannan. Sai mu duba reviewers na wannan application ɗin. Mutane miliyan 4 ne suka yi reviewing wannan application ɗin, suka ba da star 4.4. A nan kuma mutane sama da 4 ne suka yi rating application ɗin, sai kuma mutane miliyan 5 ne suka yi downloading na application ɗin. Ni na riga na yi downloading na application ɗin. Za ku yi downloading a wayanku. In har kuka yi downloading a wayanku, za ku buɗe application ɗin. Za ku buɗe application ɗin kamar yadda zan buɗe yanzu. Za ku danna open yawa bayan an yi downloading na application ɗin. Wannan shine application na Truecaller. Zai yi linking da komai da komai information na wayanmu. Farko zai kawo muku wannan abun amma ba mu buƙatansa, za ku koma baya. To sai ku zo kasa, akwai home, akwai contacts, akwai premium, akwai blocking. Mutum zai yi clicking akan blocking kenan. Shine na 4 kenan. Mutum zai danna akan blocking. A nan za mu samu duk wani setting da muke bukata a ciki. Sai mu suka kasa. A nan akwai block top scammers, akwai block hiding numbers, sai kuma akwai block number from foreign countries. To da farko za mu kunna block top scammers. Duk wani irin manya-manyan ɓarayi da suke kiran lambobin mutane su haɗa lambobi su kira shi ma ba zai shigo ba. Kiran kamfani ma ba zai shigo ba. Sai kuma wannan na biyu shine block hiding numbers. Yanzu mun riga mun yi achieving na goal namu kenan. Kiran private number ba zai shigo cikin wayarmu ba. In kuma akwai wani settings da kake bukata a nan, za ka iya sake kunna shi. Amma mu a yanzu goal namu mu yi achieving private number kar ya shigo mana cikin waya. Amma za mu iya sake review mu duba other settings ɗin kenan. Wasu settings da yake cikin application ɗin kenan. Mai sauraro, kar ku manta, in wannan shine kallon bidiyo naka na farko, a danna mana subscribe da kuma like, sai a zo comment section sai a rubuta na yi subscribe don saboda samun notification daga zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Kamar yadda muke gani, za mu sake duba other settings kamar block number from foreign countries, sai kuma block numbers not in the phone book. In kana so za ka iya hana duk wani number da ma baya cikin wayanka, duk wani number da baya cikin phone book naka, shi ma kiransa ba zai shigo ba. Amma babu buƙatan haka. In aka yi haka, kaga bakon mutum ba zai kira wayanka ba. Sai kuma block neighborhood sniffing. A sama akwai block number from foreign countries. Shi kuma wannan in muka bude shi, kira daga kasan waje kwata-kwata ba zai shigo wayanka ba. Wannan babu amfani. Kuma haka kuma through wannan application ɗin za ka iya hana number waya. Misali, mutum ne yake damunka da kira, za ka iya zuwa sai ka danna mar block, ka yi blocking nashi, that means kiransa ba zai shigo ba cikin wayanka ba. Wannan application ɗin yana da amfani sosai. Don gaskiya ko irin unnecessary calls, irin kira da yake zuwa ma mutum irin daga kamfani ko kuma daga irin kamfanona 1, 2, irin number guda 2, 6, 5 nan, duk zai iya hana su shigowa. Kada a manta danna mana subscribe da kuma liking, sai kuma zo wajen comment section a yi comment. Mun gode.